Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya sauka a ƙasar China a babban birnin nasu na ƙasar na Beijing tare da tawagarsa. Ku biyo ni ku ji cikakken rahoton. Ga abin yanda yake, tun wancan satin aka sanar da cewa shugaban ƙasar Rasha zai gana da shugaban ƙasar China Xi Jinping. Bacin dawowa da Trump ya yi daga ƙasar China, to shi ma kai tsaye aka ji ya sanar da cewa zai ziyarci ƙasar ta China. A inda mahukunta ko in ce masana siyasar duniya suke hasashen cewa Putin zai je ne domin warware duka abin da Trump ya kulla kenan da suka gana shi da shugaba Xi Jinping. Masana kimiyya ko in ce masana siyasar duniya su suka haikaito wannan lissafin. A tunanin ku hakan ne ko kuma ba haka bane, amma tuni rahotanni sun fito da cewa wannan ziyarar kai tsaye ne zai je akan abin da ya shafi tattalin arziki da kuma karfafa dangantaka alakar su da ke take tsakanin su. Daman kun san tsakanin kasar Rasha da kasar China sun dade suna karfafa alakar su, suna atisayen din sojoji tare, suna atisayen din abubuwa da makamanta. Wane fata kuke yi wa wannan kasashen guda biyu? Allah ya sa mu dace, maɗi a comment.